wallahi Messi bala'i ne sai da yanke mutum bakwai ɗan Manchester kafin ya samu ya ci gol ɗin nan wallahi ƙarya ne mutum biyu yanke tunda aka take wasan nan zaka yi mana ƙaryar banza mu je mun gani bare kaga jaki ko kaga gabo ko kaga ko Allah wane zafunci ne ko kaji ko kaso ko Vienna Spain wane zafunci da Allah ba wane zafunci Allah ya sa maku tsallake kwata final wane zafunci wallahi ƙarya ne kofi baya Spain Allah ya sa maku tsallake kwata final kaga banza jaki ko gabo ko banza diu na sha